أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. To za mu fara wannan littafi na wane take nahwul wali. To mai wannan littafi ya fara da aljumlatul mufida, jimla wanda take amfani. Mecece jimla mai amfani? Ga misali zai gaya maka. Albustanu jamilun, gona mai kyau ne. Ashamsu dali'atun, rana mai tsinkayowa ne. Shamma aliyu waradatan, aliyu ya shaƙi hure. Kaɗafa yawa wani Muhammadu ya tsinki hure. To mu nan a Hausa hure kala biyu ne. To akwai hure mai ƙanshi da akan rika shaƙa, an gane? Yawwa. Akwai hure kuma na kwalliya da ake amfani da shi. To mu je karatu. Ya ishi samaku filma'i, kifi yana rayuwa a cikin ruwa. Fi misra, dabinai suna yawa a cikin misra. To yanzu abinda za mu yi maka dalla-dalla cikin bahasi. Bari mu komo, mun fasarta su sai mu komo kwara ɗaiɗai mu ji. Lamba na ɗaya aka ce mene? Ai ba mu zo nan ba. Lamba na ɗaya za mu koma ne mu ƙara. Mun yi in ka kai niƙa ba akan yi ɓarji ba, sannan a zo a yi tushi, sannan a yi na lauki. To albustanu jamilun. To wannan lamba ɗaya da aka ce albustanu jamilun shine mai lamba ɗaya ko? Ko ka iya gane kalma nawa ne a ciki? Albustanu kalma guda biyu. Kalma biyu ne ko? Menene na farko? Albustanu Menene na biyu? jamilun. Izan kalma ɗaya ya hau kan ɗaya. To mu je na biyu. Ashamsu Dali'atun, atun kalma nawa ne a cikin wannan jimla? guda biyu. Mu je na uku. Shamma aliyu Waradat, kalma nawa ne a wannan? uku. Kalma uku. To a nan sai mu fara bayani. Kenan a lamba na ɗaya da lamba na biyu kalma nawa ne? Biyu. To shine sai a ce tarkibi guda biyu. Kalma guda biyu ne ɗaya ta yi tarkibi akan ɗaya. Haka yake? Amma lamba na uku fa Shamma aliyu. shamma kalma ɗaya. Aliyu ya yi tarkibi akan shamma, kaji kalma biyu. Wardatan kalma na uku, ita kalman wardata ta yi tarkibi akan aliyu. To wannan shi ake kira tarkibi. Yanzu mun bayan mun san kalma mun ji tarkibi ko? Wadalla. Ita na biyu ita ne tarkibin na ɗaya kenan. An gane? To mu je sai Kaɗafa Muhammadu zaharatan. Muhammadu ya tsinki hure, lamba na 4. A nan ba zan koma baya ba, za mu ɗora ne a kai. Kenan wannan tarkibin kalma tarkibi nawa ne? Guda kalma tarkibi guda ɗaya. Dan ba za mu ji? Muhammad tarkibi shine Kalmomi guda nawa suka yi an samu tarkibi nawa? tarkibi guda kalmomi dai guda uku ne na. To wannan te tarkibi akan wannan, wannan te tarkibi akan wannan, an samu tarkibi nawa? Guda biyu kenan. Madalla. Muhammad ya yi tarkibi akan kaɗafa, zaharatan ta yi tarkibi akan Muhammad. Shikenan. Sai mene na gaba? Ya ishu samaku. Ya ishi samaku fil ma'i, kalma nawa ne nan? Kalma 4 kenan. Tarkibi guda nawa? Guda 3 kenan. An ji ko? Na'am. To wannan ya yi tarkibi akan wannan, yanzu kaga ga ka san tarkibi. Na'am. Jeruwan kalma ba ruwanmu da wani cewa ai daga wannan sai wannan. Na'am. Haka yake ko? Na'am. Sai mene na karke na 6? Yakthuru nakhilu fi Misri. Kalma nawa ne? Na'am, kalma 4 ne. Idan shi kuma tarkibi nawa kenan? Guda 3 ne kasance. Madalla. To yanzu mun san abin da ake nufi tarkibi. Na'am. Haka yake tarkibi ko? Na'am. To shikenan. To sauran mu san menene mai fa'ida. To duka wa'annan suna da fa'ida. Ya fa'idan yake? Tarkibi lamba 1 me yake ba mu labari? Albustanu. Albustanu jamilun. Wannan tarkibin yana ba mu labarin mene? Bustan. Yana ba mu labarin gona Na'am. da ƙayatuwanta da kyau da ta yi. Na'am. Kenan in mutum ya faɗa haka ya shiru, magana shi ta cika dama da amfani.
ba za a buƙaci ya ciko magana ba. na'am To wannan shi ake kira jumla mai amfani. Kenan tarkibi da ya maganan da ta wadatar ba a buƙatan ciko. na'am Ba za ka gane ba sai na yi maka da Hausa. na'am A Hausance sai na ce na tafi gona. Ko? na'am Magana ya ce ko? ya shiga tani To sai na zo na ce ina ma da to alamu tara ka harka Mm. da ne ina ma da a ce zan da ai ne sai ala jira dole ba a gane ba nan wani ina ma da a ce zan je gona ranar yaushe za a tambaya kwarai magana ya cika. bai cika ba To- ko ɗaragon ali To be shi ne mara fa'ida. Duk tarkibin da kar karanta ka ji maganan ya cika daidai ya kuma ba da ma'ana, to shi ake kira jimla mufida. Yanzu sai da muka karanta muka ji fasaran kowanne. Albustanu jamilu ko na'am na'am shi ne tarkibi. To mu je sai mu koma alƙawa'id, na'am ƙa'idoji. aka ce a tarkibu Shi tarkibi sai da muka sanar da kai tarkibi na'am na'am allazi yufidu fa wanda yake ba da amfani, na'am ta mata cikakken amfani, na'am yusan ba to ana kiran shi jimlatul mufida. Ka san na kwatanta maka ko na'am da maganan da nayi na'am ko baka ba? kwarai da gaske To wa yusan ma aidan ana Alama. kiran shi haka kalama kuma ana kiran shi magana. Idan magana za a ci, in magana ta yi amfani sai a kira shi magana. magana na'am Ka ji kenan wannan tarkibin yana da suna biyu, na'am jumlatul mufida ko kuma a kira shi magana. na'am To mu je na'am aljumlatul mufidatun ita jumla mufida. qad tatarakkabu Kaji tarkibi ko na'am tana yin tarkibi min kalimataini sai a ce ta yi tarkibi ɗaya kenan. na'am Ko ba shi ba da misalin wanda ya tarkibi ɗaya. na farko Madalla. To mene gaba? na'am shine wa qad tatarakkabu Kuma hakika yakan tarkibi da mafi yawa daga ɗaya, na'am daga kalma biyu kai. kalma biyu shine kamar ya ishi sama ko mai Mene gaba? wa kullu kalimatin To fiha kowane kalma ɗaya a cikin tarkibi na'am yu'addu ana lissafa shi minha. juzi'i ne daga kalma, daga magana, na'am daga tarkibin. na'am Don haka idan ka ce albustanu kai shuru, to ka faɗi juzi'in tarkibi. in tarkibi In ka ce jamilun shi ma juzi'i ka faɗi. na'am Idan ka haɗa su sun zama cikakku, sun ba da ma'ana, sun zama jimla mufida. na'am Amma in ka faɗi ɗaya ka ƙi ba faɗin ɗaya to ya zama jimla ba mufida. mufida ba. na'am na kamila to To mu je su. Ina zo nan. Ai ga ɗan wani abin nan. Mene ce? sai ce tamrin Au jarraba ko to kai wannan kai za ka yi abinka. An nuna maka karatu. To mu je na gaba. na gaba ya ce na'am To mun gama da jimlatul mufida. na'am Sai mu dawo part maka a zamanance don kafi gane part ko to a jaza'ul jumlati na'am kashi jazu'ayyai ko in ce safaya ne na'am safaya na'am na fahimta na to fahimta ai safaya daban domin safaya to haka din ne part kawai kamar dai safa da Part wanda aka ije su haka daban a ba an aje su daban bane ai a cikin jimlan ne aka dauko aka kwankwance ta aka yi Falle-falle. falle da ita na'am to shine ake son a nuna maka parts din jumla na jimla ga ina za mu ci shine ajza'ul jumlatu yawwa na rakiba ibrahimul hisab rakiba ibrahimul hisana kalma nawa ne kalma uku za a samu tarkibi na tarkibi guda biyu to sai a fasarta ga tarkibi wannan rakiba rakiba ibrahimul hisana na'am ibrahim ya hau na'am doki na'am mene gaba na'am yu'adibul isma'ilu yuda'ibu na'am yuda'ibu isma'ilul qidda isma'ilu yana wasa da mage na'am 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 yahsudul yasidul fallahu alqamaha qamha manomi yana girbe alkama na'am na'am ta'akulu shatu fulan wa sha'ira
ta'akulu shatu akuya tana cin fulan wake na'am masha'i da sha'ir kamar mu ce tamba. na'am aka ce samitun Nasihata na ji nasiha. na'am yasda'un nuru fil hujrati Haske yana shudowa a cikin ɗaki, ma'ana yana shigowa ɗaki. na'am tajri safinatu alal ma'i Jirgin ruwa tana gudana ko kace tana gudu ko kace tana tafiya akan ruwa. na'am hal tahibbu safara Shin kana son tafiya? na'am To an gane ko? na'am To a yanzu za mu ji part ɗin jumla na'am sai mu koma lamba ɗaya. rakiba ibrahim hisana Kalma nawa ne? uku To a cikin kalman nan na farko wanne irin kalma ne? rakiba To wani iri ne shi? kalma aiki Madalla. Na. Sai na biyu ibrahim suna wani irin sunan? sunan mutane Sai na gaba hisanu suna shi ma shi kuma na mene? sunan dabbobi Madalla. na'am Kenan wannan tarkibin ya fara da mene? da aiki Haka yake. Sami'tu an nasihata. na'am shi ma wannan ya fara da aiki na'am Sai na gaba. yuda'ibu isma'ilu qita shi ma ya fara da aiki na shi Madalla. Sannan mene? sannan kuma isma'ilu sannan sai sunan mutum sai qita sunan dabba Sai mene? Ya hasudul fallahul qamha. kamha ya hasudu shi ma aiki ne ba fallahu shi ma suna ne sai kamha suna ne na Haka yake. Sai mene? ta'akulu Ta'akulul shatul fulan wa sha'ir. sha'ir na'am shi ma ya fara da aiki ne shatun sai suna fulan shi ma suna ne sunan tsirrai ko sha'ir shi ma sunan tsirrai To me je? na'am sami'itun nasihatu shi ma fara da aiki ne sannan nasiha Mu je gaba. na'am yasda'un nuru Fil hujrati. hujrati shi ma ya fara da aiki ne tajri safinatu alal ma'i shi ma ya fara da aiki ne hal tuhibbu safara shi ya fara hal da alaman tambaya Mu je zuwa. Kenan ka fara ganin suna bambanci duk da dai ba mu ci gaba ba. A bari mu ƙara lura da wani abu. Rakiba na'am shine lamba na ɗaya ko? Lamba na biyu fa. Duk me ne ya fara? Ibu. Duka da aiki ya fara To aikin dukansa iri ɗaya ne? a ba iri ɗaya bane Ɗaya wanne ne? rakiba fi'ili mali Yuda ibu kuma fa? mulari'i To na'am ya hasudu ya hasudu shi ma fi'ili ne mulari'i ya akulu ta'akulu ta'akulu. shi ma fi'ili ne mulari'i sami'itu. sami'itu mali ne Yawwa. To sannan sai ya da'u to mu je ka'ida ka ji. na suka ce alkalmatu salasatu anwa'i kalma nau'i uku ne. na'am ismu wa fi'lin wa harfun Shine ko dai ka ji suna ko aiki ko harafi da ka ce hal. na'am Ashe wa'innan su ne suke hada jimla. na'am Sai dai su ta kwankumuwa. na'am Sai kaman irin wannan washa'ir. wawun din shi ma harafi ne Yawwa na'am To yanzu kenan mun ji nau'o'in kalma guda nawa ne? guda uku Da mene? akwai suna akwai aiki akwai harafi Su kenan. guda uku suke Wa'innan su suke hada jimla. na'am kowane jumla Ko suna ya zo a farko? na'am An gane? na'am Albustanu jamilu. na'am Ko suna ya zo a tsakiya? na'am Aiki ya zo a farko? na'am Kaman alfallahu ko suna a farko alfallahu ya hasudu Na'am. ko ya hasudu fallahu liqamaha. na'am Ko ba ka bane? na'am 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 ko kuma harafi kenan zo a farko To ko kuma dai a ciki dai duk na'am kaman suwa wa sha'ir. na'am na'am To sai ce fal ismu alifun fal ismu ba an ce maka salasu part din jimla mufida guda abu uku ne ke hada jimla mufida ba? Ko dai ismi ko fi'ili ko harafi. ko harafi ƙwarai To za mu dauki na daya. ismi
part ɗaya daga cikin jumla shine ismi. To shi wannan ismi ga alamomin da ake gane shi. Duk wani lafazi kaji ana kiran da wannan lafazin, kaji mutum aka kira, ko abu mai rai kaman kiddu, kaman hisanu, nabatin dai, ko tsiri tsoro wanda ai ka riga ka san shi, to ko shajar, ko sandararren abu kaman sami'itun nasiha, au a shay'in ahar ne wannan nabatin ko tajaris safinatu shine jamadin, sandararre abu mararai. Au ai shay'in ahara kaman sami'itun nasihata, ita an nasiha din nan, to ana kiranta suna ma'anawi. To muje, to shi duk wannan ana kiran abin suna kawai. Sai mene shi kuma aiki, dukkan lafazi da yake nuni bisa tabbatan wani aiki a zamani wanda yake yanzu zamanin ya halarto, to wannan aikin fi zamanin hasin, yawa a zamani keɓantacce, to shi kenan sunan wannan kalman aiki kenan. Duk abin da kaji in ka faɗi lafazin da take dilala akan tabbatuwan wani abu a zamani keɓantacce, to wannan lafazin aiki sunan shi. Wal harfu, shi ko harafi, duk wani lafazi la yazharu ma'anahu, wanda ma'anan shi ba zai bayyana shi kadai ba, kamila, cikakken ma'ana, illa ma'a gairihi, sai in wannan kalman ya haɗu da wani kalman sannan ma'anan zai fito, shine harfu. to sunan shi harafi, ba sai lalaiwo ba. Duk lafazin da ka furta ka ji bayi da fasara shi ɗaya sai ya haɗu da wani, sunan shi harafi. Kamar abu sai in ce amma kamar shi ya yaka. To za mu zo wannan, ka ɗauko karatun da bayanin shi ya ɗan fi kafin kwakwalwanka, ka ɗauko wanda ya zai daidai da kai tunda mubtada ne kai. Abin da ya kamata ka ce kaman bi, li, wawun, wasaufa, ko ja'a fulanin wa fulanin, to wannan wodin an gane? Yawwa, to amin. Sai mun zo za mu yi maganan zarafi da masdari da sauransu, to ka shigo maka da wa'innan. Amin.